sarkin hakuri Muhammadu Yusufu ga bujimi kishin Niger ya sabi ya iyaye yi zaki bi da masa ta tijo da mu sarkin hakuri Muhammadu Yusufu ga bujimi kishin Niger ya sabi ya iyaye yi zaki bi da masa ta tijo da mu sarkin hakuri Muhammadu Yusufu ga ke maza Chibo a kasar Niger baba mun gode maka da kokari da tijo Sai zaki Da sunan mai daga bawa ko makiya basu so ba kuma Allahu gwani kenan mai dazu da yanzu da anjuma Da daban dama in sake yaban mai kishi na al'umma Dattijo uba na kasa zaki yake mai karkashewa kai nai nama Da mu sarkin hakuri Adadin da yafi kidayuwa da dashi agun ahmad asali tushen duka samuwa alhi da sahabai nai auliya sani na nahawa hada da muhammadu isufu zaki mai sanya karnuka insuwa da mu sarkin hakuri muhammadu isufu ga bujimi sai bawa kin allah sai kallo zaki samu ba ya fituwa Ki Muhammadu Yusufu bai yarda ɗan Niger su cutuwa Gorizan Afrika yake da shan Allah baba kainuwa wanda Allah ke mafada baya yin fada zaki sama za karkarwa Ya mu sarkin hakuri Muhammadu Yusufu ga bujimi Ce zaki Niger ya sani ya iyaye zaki bi da maza da tijo Yohanu su dan gazawa wani sabon take naka nayi domin kai rawar gani kana a saman babban matsayi Al'ummar ka kake da kasar a dukannin yanayi ikon Allah ka zarta matsafa kullum kana kawo sauyi da mu sarkin hakuri Muhammadu Yusufu ga bujimi rubun babban motsi zaki gwarzo ka bi da maza rumba ta duniya hadari ai kada ya zarta guza kurma magana ce da tijo da bayin tabargaza Hasadar wasu hasada daga ka take da dai wasu sun rubza da mu sarkin hakuri Muhammadu Yusufu ga bujimi kishin Niger ya sani ya iyaye zaki bi da maza da tijo Abu shakin mai daraja lamba daya ne a gida da waje mai karfi falaji kallon shi ake duka inda yaje girba Allah ya bashi gwani na maza ko a mazaje mai fada ya cika baba cikin manyan duniya duniya saji da mu sarkin hakuri Muhammadu Yusufu ga bujimi kishin Niger ya sani ya iyaye zaki bi da maza da tijo babban jirgi mela ya dau mutum har kayan shi ta biki na tsakar gari kowa ya sha haka taken shi alifar ma ta yan kasa har da kasar matsayi na shi kimar shi tana da dayin yawa masu kishin Niger ke san shi da mu sarkin hakuri Muhammadu Yusufu ga bujimi nagode kishin Niger ya sani ya iyaye zaki bi da maza da tijo mai kyakkyawar tafiya guri na yakar da cuci kasa baya yawan magana sai yawan aiki ga gargasa kariyar yan walida fangirgare ku ya zarce lankwasa Baban abba gwani muje mai ja maka yau a kasa ya kwamsa da mu sarkin hakuri Muhammadu Yusufu ga bujimi sama zaki Niger ya sani ya iyaye zaki bi da maza da tijo Muhammadu Yusufu ga rana mai haska waje da ciki baba tuwan karfe mai tarwa tsakai balle masaki zakin nan zaki ne ya zarta su kura ko banki tafiya maganin gari mai nisa aiki a kasa sai zaki da mu sarkin hakuri Muhammadu Yusufu ga bujimi kishin Niger ya sani ya iyaye zaki bi da maza da tijo mun gode wa Muhammadu Yusufu zaki mai hakuri bagan taimakon kasa ya dage ya dade yin jumuri zaki mai tabarma ko suka kuma shine ke da wuri sarkin waka naji mutane sun ce zakin alkhairi da mu sarkin hakuri Muhammadu Yusufu ga bujimi na samu Niger ya sani ya iyaye zaki bi da maza da tijo kasar Niger lallai a yanzu ba mai kokwanto zaki shi guri nai Niger da mutanen ta mu zamuto a
babu koyi ko yaushe bu haska karta yayin rikito bai tafiya da dukan mai ima mu ga da zare domin mu rubuto da mu sarkin bakuri Muhammadu Yusuf ga bajami kekin zaki jiko da gani matuta da makirai sunan shi yake san surazani ba su san su ji amma ciwon idana su yake tintini Muhammadu Yusuf shi ta al'ummar shi yake dukan fani da mu sarkin makuri Muhammadu Yusuf ga bajami mun gode shi ne jar ya sani yayi zaki bi da maza da sabanni na al'umma suce in gode wa shakira mun gamsu salanka kawai mun mike samu babu tamfara kajabu mu je zaki tafiyar kala darra ce wala darara da mu sarkin makuri Muhammadu Yusuf ga bajami kishin ne jar ya sani yayi yayi zaki bi da maza da tijo da mu sarkin hakuri Muhammadu Yusuf ga bajami kishin ne jar ya sani yayi yayi zaki bi da maza da tijo da mu sarkin hakuri Muhammadu Yusuf ga bajami Suhuta jamaza Chibo akasar Niger Baba mungode maka da kokari da tijo da musarki